Wannan bidiyon na Airplay ne mazauna Asamaka Torenza. Bari na nuna muku yadda za ku samu 'yan canjika a Asamaka Torenza. Nan da kuke gani hanyar zuwa din ce, domin abu ne mai kyau ku dinga zuwa kuna yin irin wannan aikin kafin IOM ta ɗauke ku. Idan IOM ma ta ɗauke ku ma kada ku kwanta kuna rika cin abinci ba tare da kuna yin wani aiki ba. Shi yasa na ce ya kamata in koya muku yadda za ku dinga yin irin wannan aikin domin ku rufa wa kanku asiri. To kun gani ga Asamaka can, kun ganta can nesa, barin haska muku ita ma din ku gani. Kun ga din, domin na fi kusa da ita, domin na yi tafiyar da ta kai kilomita 4 daga Asamaka zuwa din. Dole kada ka yadda ka taho kuma ba tare da ka ɗan roƙo ruwa ba, saboda zafin rana kun san Sahara sai a hankula. Ka tabbata dai ka zo da bido na ruwa wanda dai ko da kana aiki za ka ɗan dinga sofin kana ɗan sha domin ka ci gaba da aikin ba tare da ka nemi ruwa ba. To bari in samu gangara domin in ƙarasa din saboda mutane wanda suke zaune a Asamaka Torenza su san yadda za su dan dinga yi suna dan samun 'yan canjikansu. To ga nan dai ina ta sauka akan Sahara sakamakon ta inda tilin Sahara take ta nan na bi, amma ba ta nan bane hanya. Akwai hanyar kafa da mutane ke bi, akwai kuma hanyar mota da dai sauransu. To ga dai shi nan na zo wuraren da ake wannan aiki na Habbard, inda mutane ke tsayuwa domin idan mota ta zo su hau su je su sauke wannan kaya domin a ba su 'yan canjika. Na ce dai bari na je ne abin da ya kawo ni. Gashi nan dai na danne mota, gashi muna ta tafiya mu 5 ne akan wannan mota. Na ce bari in hasko muku ni ma ku gane yadda na hau mota. To kun ga irin kayan da za mu sauke, ba wai wannan kayan bane wai mu muka sauke, a ga namu nan yanzu nan za mu sauko domin mu kwance igiya mu fara sauke wannan kaya. Ga nan dai mu 5 ne a kan wannan mota guda ɗaya, inda an ba mu 50 za mu yi 10 na dinar. Ga wata motar nan ma ita har mun zo har mun sauke kayan. Wannan kayan su ne muka sauke. Ga nan kun ga kuɗin da aka ba mu, wancan ma mun karɓa, wannan ma mun karɓa 10 amma ba wai da su ne aiki wancan aikin farkon ba. Waɗannan wasu ne daban, saboda abu ne wanda a cikin rububi ne ake samu a hawan mota. Kun ga abin da na samu ne yau kenan, amma fa ba wai mota ɗaya bace na sauke ko mota 2 ba. Na sauke kaya ga mota sun kai mota irin 4 zuwa 5. To kun dai ga abin da na samu gaba ɗaya 39 ne, amma banda kuɗin layi da na ta bayarwa jaka 2 dinar. Idan mutum ya ba da jaka 2 dinar to fa zai hau layi ne domin ya hau mota ba tare da wani rububi ba, sannan kuma mutum zai hau mota cikin aminci ba tare da an dake sa ba ko an ci mutuncinsa ba. To kun gani dai cikin farin ciki na ce bari in ƙarasa ruwan nan. Gashi dai na ƙarasa ruwan har ya ƙare tas. Na ce to alhamdulillah tunda dai na gama aiki. To ga nan na dawo cikin camp ɗin IOM cikin aminci. Ina dawowa na ɗebi ruwa na yi wanka, sannan na canja rigar da take jikina, sannan kuma na ce bari in ƙara ruwan nan. Kun gani ga nan na ƙara ruwa a famfo saboda akwai ruwa enough wadatacce. Na ce bari in ƙara shan ruwan nan sakamakon doguwar tafiyar da na yi daga din zuwa Asamaka domin dawowa camp. Ina gama shan ruwa na nufi ɗakin mu, ashe an kai mana abinci. Ai ko ban tsaya wata ba, na zuba abincin yadda ya dace, na daki abincin nan yadda ya kamata. To jama'a, da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon.